yanzu kaga ƙasan nan in ka duba abin da ke faruwa yadda za ka san an lalace a ƙasan nan yanzu wanda ya yi jagoranci a ƙasan nan shekaru da suka wuce shekaru wajen 6 ko? ba shi ya mulki a ƙasan nan ba yanzu ga shi an zo an samu mulkin Muhammadu Buhari to yanzu ana cikin jarabawa mai yawa ko kuwa to amma abin da yake baka mamaki da irin lalacewa da mutanen ƙasar suka yi da rashin sanin yadda inda kansu ke musu ciwo shine a cikin raɗaɗin da suke ji a wannan lokacin wai yanzu fa haukan da ake so a sake yi wai shine wai fata ake shi wancan din da ya mulki ya sake dawo ya mulki wai shi ake so a sake dawo da shi wai gwamma kenan ya sake dawo wai mutane ne suke wannan tunanin ko dabbobi ne a'a ba wai tunanin cewa to tunda wannan shi ma an samu matsala a samu dan sauki da za a samu mafita ba a'a shi ma wancan fa mabannaci ne shi ma fa mabannaci ne shi ma to amma wai barna ne take so ta dawo kuma da wata barna kai ba zai baka mamaki ba kan lalacewa mutanen kasar nan a ce wai saboda wai raɗaɗin wai a ce wai shiri ake na cewa wane ya dawo to me kuke nufi da ya dawo din a ku yi samun muku sauki a musibar da ake fama da shi lokacinsa ya dawo daidai da wannan lokacin shi kenan kun yadda ko kuna fatan musibar ma Allah ya dauke ta jama'a kun fahimci wannan abin da kyau wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lizimta wato akan wannan gabar jiya na yi wasu maganganu a masallacin Sheikh Malam Bakar Mamugu shi ma ke karatun nan an sake shi a YouTube an sake kuma link a Facebook na samu sakonni wajen mutane dan na san wasu ma har zargi na suke cewa wai shi ko gwamnati ne ke daukan nauyi na nake wasu maganganu ne nace ni har yau har gobe wallahi ban da alaka da wani ma ko da ciyaman ne ko kansila da yake da alaka da wannan gwamnatin babu shi amma na yi wasu maganganu ana ganin kamar cewa kamar ina nufi goyon bayan gwamnati ne ya kamata kawai a fito a ce kaza ne a'a muna faɗin kazan ne muna faɗin amma lalle ku sani cewa muna abu ne da dabara kuma muna abu ne muna tsara ne muna duba bakin gatari ba komai bane jama'a ya kamata mu rika faɗa muku abin da kuke so a'a dole akwai abin da za mu faɗa wanda zai saba ma hankalinka amma ni na san me nake nufi da haka wasu suna cewa na yi magana cewa wai na jinjina ma gwamnati kan kwato ɗaliban kankara na ce ina jinjinawa mun jinjina musu sun yi kokari wani ma bai saurari karatun ba a wasu ma sun saurara ba su fahimta wani bai saurara ba sai yi hukunci mun jinjina ma gwamnati akan abin da suka yi na kwato wa'annan ɗalibai da aka sace a'a wai mutane sai su ce wai ya zan wani kokari suka yi ai siyasa ce abin kaza sata ce su suka sace kayan suka da kayan su kaza waye mutuwa tashi shin wai za mu hukunci ne da abin da mu muka gani da ido ko kuma za mu hukunci ne kan abin da ba mu sani ba yanzu idan ka ce su suka sace su suka sace suka dawo da su yanzu wani dalili za ka bayar akan haka in an go an turke ka na ce ni na yi wannan maganar ne kam ka san duk abin da rashin haƙuri bai bayar da shi ba rashin haƙuri ba zai bayar da shi ba an fahimta ita wannan gwamnatin muna so mu lallaba ta ko ta wani irin hanya ta hikima domin ta dawo ta abin da ya kamata to yo yanzu ta yi ƙoƙari ta dawo da ɗaliban kankara sai muka ce ƙarya ne ba ta yi kawai ba sharman banza ko ya aikin banza kun karya ma gwamnatin gwiwa ko ba karya mata gwiwa ba in akwai wani yunkuri da take don magance matsalar an karya mata kafa gwiwa ko ba karya mata ba to yanzu idan muka fito muka ce mun yaba mata to ko da ƙarya take yi to akwai yiwuwan wannan yaba mata da aka yi su yunkura su yi din a jama'a wai sun fi so a ce malami ko ya fito mu ce ƙarya kike gwamnati kaza mara mutunci haka suke so mu fito mu fada a'a in har mu dai abinda addini ya gaya mana shine abinda ya bayyana muku koyi hukunci da shi abinda ya boye ku ba mana Allah
in ma su sun je ne su suka yi don siyasa su wannan ya matsalar su ce da su da mahaliccinsu, amma mu abin da muka gani da idanmu da shi za mu yi hukunci. Amma in ka zo ka ce mun in faɗa cewa a'a su suka saci kayansu suka dawo da su, to ni wani dalili zan bayan ma jama'a su fahimta, wani dalili na rike akan haka, wani dalili nake da shi akan haka, ban da wata dalili. So da haka wannan matsala da kuke gani ya kamata a rika dubawa, ba wai muna goyon bayan game ko shakka babu ko ya sani muna faɗi kudin karatun ba so ɗaya ba so biyu ba, gwamnati ta gaza game da tsaron Najeriya, gwamnati ta gaza. Ta amma mu abin da muke faɗi gashi muna yin haka ne, mun faɗa ne kuma mun san sako zai isa, cewa lalle mun jinjina mata kan kokarin da ta yi, kuma ai a cikin sakon ai ba iya abin da muka faɗa kenan ba, sai muka ce lalle gwamnati ya kamata ta sake zage dantse. To amma kuma hanzari ba gudu ba. Cikin wannan abin da ya faru yanzu ka kunji gwamnan Zamfara ya fito ya ce shi ne ya yi sa akawa da ƙoƙarinsa ne. Yanzu in ka lura abin da ya faru na kwato ɗaliban, kowa yana so a ce shi ne ya kwato. To me suke nema yanzu da wannan magana? Yabo ko? A yaba musu, a jinjina musu ko? To in ma to yanzu mun kushe mun ce kaza kaza kaza, to gobe za su yi, in an sake sacewa za su yi wani yunkuri? Za su yi ta, amma kowa yanzu me yace Allah an ce ta kwato, sojoji suka ce ƙarya ne su ne, yan sanda ma sun ce su ne, yanzu ga gwamnan Zamfara ce ni ne ma na yi magana su na ce su dawo da su. Jama'a ku fahimci abin da kyau, ya kamata mu gyara halayenmu. Duk inda gwamnati ta yi wani yunkuri, ta yi wani kokari, sai a fito sai a ce lalle gwamnati ki yi kokari ke kara zai, amma idan ya zama to kullum condemning din su muke ko, to mun karya musu guya, mun lalata shirin nasu, mun lalata shirin nasu. Wannan kuma yake yanzu in ka duba maganar shi Mutawalle gwamnan Zamfara yana nuna maka cewa lalle sun san yan ta'addan nan, in dai a magana da ya faɗa ne sun san su, sun san yan ta'addan nan, sannan sun san maboyansu, kawai an gyale su ne. Akwai dai abin da ake so a cimmawa, ta ma ko ba jima ko ba daɗe dai komai zai bayyana yi, gaskiya za ta yi halinta, ba komai, gaskiya za ta yi halinta. Kuma ku sani wannan yunkurin na kai hare-hare a makarantu da ake na boko, na rantse da Allah musibar da za ta haifa a Arewa ya wuce tunaninka. Saboda yanzu wayannan yaran da aka kwato ne ba a san ranar komawansu makarantar ba, kuma ko da wasu makarantar za su yi na farko kenan lalle hankalinsu ba zai kwanta su sami ilimin da ya kamata ba. Ɗaya kenan ko, sannan na biyu sauran makarantun an sa su a fargaba. To kaga ko wannan maganar da na yi jiya cewa akwai shiri na lalata Arewa ne, to ana so a lalata ilimin ma tukunna. Idan an lalata ilimin ku magana ya kare, kuma dama kowa ya shaida cewa ba inda ilimi ya lalace kamar Arewa. To mu dai ba mu san me Najeriya za ta zama nan gaba ba, domin fa ba wai gaba ake ba, a'a baya fa ake fa. Duk wani abin da ka sani a Najeriya wanda ka sani a da akwai nagarta yanzu babu shi fa, tun daga kan abin da ya shafi ilimin. Ina gaya maka wannan magana, ina gaya maka wannan magana. An sa farga yanzu ga shi asu makarantunku ga sunan sun ki dawowa, sun ki dawowa. Allah dai ka nuna mana ƙarshen wannan musiba. To sai ya ci gaba da bayani malam, sai ke cewa ash-shartu thani, sharadi na biyu, an yatamakkana min izhari dinihi bi haythu yaqum bi sha'air al-islam, shine ya samu daman bayyana addininsa ta fuskan tsayewa da duk abin da ya shafi sha'air ne na musulunci, biduni mani, ba tare da an samu abin da zai hana shi ba. Fala yamna'u min iqamati salati, ya zamanto ba za a hana shi tsaye da sallah ba. Wal jumu'a, ya zama a garin ba za a hana shi yin sallar juma'a ba. Wal jama'a, da ba za a hana shi sallar jami'i ba a kasan kafiran. In kana ma'ahu man yusalli jama'a, in dai yana tare da wanda za su yi sallar jami'i, wa man yuqimul jumu'a, da wanda za su yi sallar juma'a tare.
to wala yamna'u min zakati idan ya zamanto can ma din ba za a hana shi bada zakka ba wasiyam wala yamna'u min zakati ko a hana shi bada zakka wasiyam da azumi ba za a hana shi azumi ba ko wal hajj ba za a hana shi zuwa aikin hajji ba